Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Manzon Allah ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana da imani da kuma neman yardan Allah da neman lada a gun Allah, to Allah zai gafarta masa abin da ya shuɗe na daga zunubansa da kuma abin da dai zo. Wannan yana nuna mana cewa azumi kaman Allah Ubangiji ne yake son ya gafarta zunubanmu, ya fitar da mu daga cikin ƙangi na bautar rai da shaidan da sha'awa, domin ya shigar da mu zuwa ga farfajiyan yardansa da haske da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.